bala'i mai tatsi ne wani bala'i ne da wani bawan Allah ya shigo da sunan addinin musulunci. Kun san kuma jihar Kano duk abin da ka shigo da sunan alkur'ani ko da makamancin wayannan to a guji za a karbe ka. Saboda haka mai tatsi ne ya yi abubuwan ta hankali da yawa. Allah ne kadai ya san mutanen da suka halaka a wancan rigima ta mai tatsi ne. Shi kuma 'yan tatsi ne suna da wani al'amari da suke tafiya wa'azi, to amma in suka je wajen wa'azin nan dai kullum suna cin zarafin manyan mutane da tozarta mutane, da kuma a ji cewa dukkan inda ma suka ja aya fasara da za su bata daidai da abin da ma suke bada fasara. Kuma abu kaɗan suka zai ce Allah ya tsine ta, saboda shi baya jin Hausa, duk abu dai sai ya ce Allah ya ta tsine ta. Shi za ka samu ma mai ta tsine, saboda su ma irin yaran nayi mafi yawa daman da yake suna zuwa ne daga Maiduguri ko bangaren Chad nan ko bangaren Kamaru, su ma harshen su Allah ta tsine ta. Sa maballi haramun ne, jin rediyo haramun ne, jin kiɗa haramun ne, wando mai zi haramun ne. To yan tatsi ba yanka mutum suke kawai yadda ake yanka rago ba, a'a daga adda suke sai su ringa sarawa wuya, sai su lalata wuya gaba kiɗaya. Aka ci gaba da yin haka, ana fito da mutane ana kashe su a idanmu a gabanmu. To ya kake ji akwai tashin hankali da tsoro, amma kuma ba yanda zaka ba inda zaka tafi, saboda dama ta yan tatsi ne ta wani lokacin sun mamaye unguwas kuma sun yi garkuwa da mutane, ɗakuna ji cike da jama'a. Saboda haka sai aka haska da butula, sai aka ce wannan ya ce almajirin nan makaranta ne tare da malam Musa suka zo taimakon yaƙi, kuma shi malam Musa yanzu ana ganin ya tafi aljanna. Wai bi ma'ana mutum ya mutu kenan, tunda ai su suna ganin jihadi suke. Saboda haka da ya haska da butula sai ce wannan almajiri na ne ku ce kun shaida, sai suka ce mun shaida annabin Allah, annabin Allah suke ce masa. To saboda haka sai kuma haska ne ya ce wannan almajiri na ne ku ce kun shaida, sai suka ce mun shaida annabin Allah, har sau uku. Sai muka ringa tafiya, to anan sai mu kawo raraka, in an gudu shikenan sai mu koma, sai a ce ai an kori, irin dai suna nuna mutanen gari kaman kafirai kawai, an kori kafirai. To duk da lokacin suna yi harbi ta nesa, wani lokacin su samu dama su kafa mutum, su ma yan tatsi suka ja kwari da baka, wani lokacin suka saki su ma su samu dama, wani lokacin su harbi mutum. Ba sa amfani da bindiga, dan na gama wani lokacin an samu bindiga ma sai su lalata ta, su yi nasara a yi nasara a kansu. Dan suna zuwa kullum da safe sai an je an kirawo mai tatsi ne, sai ya fito bayan sallar asuba, amma ba sallah suke ba sa sallah. Akwai wata irin sallah da suke, zaka ji in aka tayi tsaye aka ce Allahu akbar, shikenan aka kamar ruku'u sai a ce rabbana wal hamdu, to in aka wannan sau biyu shikenan masu fita yaki sai su fita. Assalamu alaikum, ni ce Hajiya Sabuwa, matar Malam Sale, wanda rigimar yan tatsi ne suka ritsa da mu. Amma a ranar da za a fara ta yi mu tafi gidan Malam Nasiru Kabara, can muka zauna kwanan mu 40. Shi kuma da Allah ya sa bala'in yana kansa, da shi da almajiransa su 17. Kaga ta inda suka haura suka je gidan Alhaji Yawale. To daga nan kuma wallahu alamu. To ana kwana 7 da muka fito, na fito sai na ga ba su ga ɗana ɗaya ba, daga kannan su na ce ko na wanku, sai suka ce an yanka shi. To su bi da an yanka su gaba ɗaya na ƴaƴa. Shi na dan na shekara 9, shi ko Isma'il dan gidan yar matan wani mai gida ne, shi kuma shekara 10 lokacin.